Me ya kawo ki gidanmu cikin wannan dare? Haba Salma, na ga kin wani ganni kin tsorata. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma! Muna da ginki da kashe Salma a gidan Alhaji Balaraba mai yadi. Ni ce mahaifiyar ta, ku hakuri, ina za ku kai min ita? Ya za a zo a cikin daki aka shirya kuma kira ta wai kawarta. Kawarta kuma ta yi mata wannan? Ko kin san cewa Salma tana ta'ammali da miyagun kwayoyi? Kana nufin kwayoyin ta sha ta bugu ta kashe kanta? Bincike ne kadai zai iya tabbatar da haka. Are you insane? Kina da hankali kuwa? Ta ɗibi kwalabe na kodin ta farfasa daga jakarta, wanda sakamakon haka ta ci mata mutunci mutane, ta faɗa mata cewar ita matsiyaciya ce, ta fito daga gidan talauci, mahaifinta ya gudu ya bar su sakamakon ba shi da abin da zai rike su. Me ya faru? Wallahi wani saurayi ne kashe mutum. Hukumar 'yan sanda tana tuhumar ki da kisan Salma Balaraba mai yadi. Wallahi ba ni na kashe ta ba. Me ya kai ki gidan a daren wannan ranar? Na je ne mun yi sulhu da ita. Me yasa baki buga mata waya ba, kika dauki kafa kika tafi har gidansu? Na ki kira ta a waya ta ki dauka. Sannan kuma alƙali zaki gayawa. Ban aikata laifin ba ya mai girma mai shari'a. Kin taɓa yin kisan kai? Ba ina ne. Iya tambayar ke. Ban gama baka amsa ba. Kin bani amsa. Na tsaya ne don na faɗa abin da mai shari'a yake so ya ji. Objection, my lord. Mai tambaya ya tsallata gargaɗin kotu wajen tsaida wanda ya tambaya kafin ba shi amsa. Na dakatar da ita ne wajen bani amsar abin da ban tambaye ta ba. Ka ji na ce ta kashe Salma? Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Jidda hukuncin kisa ta hanyar rataya.